إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم karatun littafin alul marjan Sheikh Abdul Baqi muna nan dai kan hadisi na 162 hadithu Anas ibn Malik anna arabiyan bala fil masjid hadisin Anas dan Malik wanda muka ce wani balaraban kauye yazo ya fitsari a masallacin Annabi faqamu ilaihi sabai suka tasan masa faqala rasulullah la tuzrimuhu manzala yace kada ku yanke masa fitsarinsa thumma da'a bi dalwin min ma'in fasubba alaihi manzo Allah sai aka kawo guga cike da ruwa sai watsa akai satin da yace mun cire wani fiqh ko muka ce inkarul munkar yadda sahabbai suka ta san masa za su hana shi sun ga zai yi barna ne sa su hana shi muka ce wajibi idan ka ga barna in ka ga abin da munkari ne to ka hana shi yasa ma muka kawo hadisin manzo Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa illam yastati fa bi lisani yan sahabbai sun inkarin munkar ne bi lisanihim sun tasan masa za su suna masa ihu suna kai ya za ka yi fitsari a masallaci inkarul munkar ne muka ce a wannan hadisin mun samu wannan fiqihun mun yi magana a baya kan falalan inkarul munkar ko a hana lalataccen abu ko barna ta faru cikin al'umma malamai suka ce wajibi ne ma fa kai inkarul munkar ba wai wani abu ne da ina so ko ba na so ba in dai aka samu wasu sharuɗa da zan ambata yanzu akwai littafi ibn al-qayyim ilamul muwaqqi'in da diwa mun san shi a mujalladin sa na uku shafi na 3 har zuwa shafi na 14 amma yayi rubutu sosai amma na takaita maganan a takaice na cire main points din da nake so mu dauka na farko ibn al-qayyim yace inkarul munkar barna tana faruwa ka hana faruwan barna din yace fardu kifaya ne farilla ce wadda idan aka samu wasu sun tsaya suna yi tsayin daka suna yi to sauran ya fada akan su amma idan dukkan mu muka haɗu muka ce ba za mu hana barna ba ni na ki hanawa Alimadu ki hanawa Shaqi sai ki hanawa kowa ya ki hanawa dukkan mu muka ki hanawa kuma muna ganin barnan na faruwa dukkan mu masu zunubi ne a wajen Allah da sharuɗa guda biyu nan ma idan ba mu da uzurin da ya hana mu yi idan ba mu da jin tsoron wani abu zai iya faruwa da rayuwarmu idan a waje kaga ana barna kaga in ka yi magana za a iya kashe ka uzuri ne da zai sa Allah ya daga Allah mai sai ya kyale ka ba zai hukunta ka dan za a iya kashe ka an gane ko kuma ga ka ga barnar amma kuma kai din baka isa ka hana ba shi ma ibn al-qayyim yake cewa anan sai ka nemi taimakon wani akwai girman mutumi da kaga yana barna kai kayi karami kamar nasiha kayi karami to anan babu laifi ka je ka nemo taimakon wani ka ce wane tsaran ku ne wane sa'an ku ne a shekaru da kaza da gafa abin da yake yi ina ga da za a samu irin ku je ku same shi ku masa magana yanzu anan kana da uzurin da kai ba za ka yi ba wani zai yi maka an fice nan magana ta farko magana ta biyu ibnu qayyim sake cewa yana zama kuma dole a kaina idan ya zama babu wanda ya san wannan barnar sai ni muƙaddara mutum ne yake wani abu na sabon Allah amma kuma ba wanda ya san yana yi sai ni na gan shi a wajen ba wanda ya taba ganin shi sai ni to yanzu anan ba da kofar in ci ai tunda su wani suna wa'azi ai ya fada a kaina yanzu kai yanzu anan ya zama fardu ain akan ka ba fardu kifaya bane shi yasa akwai inkarul munkar amma akwai kuma inkarul munkar khassa akwai barna da ta gami akwai masu yaki da ita akwai barnar da kuma da gani sai kai muka sani zaka samu mutane suna yawon su suna wani abu mara kyau amma daga shi sai abokin harkar suka san wannan matsalar to yanzu kai wanda ka sani in kana yi ko baka yi yanzu kai ka masa inkari akan ka kai ba fardu kifaya bane fardu ain ne an gane bambanci su Malam Anas sannan kuma yana iya zama fardu ain a kaina still idan ya zamanto babu wanda zai iya kawar da barnar sini ibn al-qayyim yace yanzu misali mace ce take fita mutabarrija tana fita da gele tana fita da dressing mara kyau tana fita da shiga mara kamala ko ƴaƴan mutum suna wani abu na rashin dacewa kai ka sani ba ƴaƴanka bane ba kannanka bane in ka hana ba lalle su ji ba akwai wanda shi ai birkita kuɗe zai yi babansu ba sai ya fita suke wannan abin to yanzu a gaya wa babansu idan babansu ya ji
shi yanzu ya zama dolansa ne ya kawar dan shi ne a gurbin ya kawar din ai matarsa ce an fahimce ni sannan malamai suka ce idan na gabarna sai nake tsammani cewa idan na fa yi kokarin kawar da ita ba lalle ta kawu ba shin wannan ya bani damar na yi shiru ibnu qayyim yace ba a bani dama na yi shiru ba in dai a zato na in nayi inkari ba za a bari ba to wannan zaton bai bani lasisin na kin inkari ba kuma dama abin da yake kanka shine ai ka isar da sakon Allah innama lasta alaihim bimusaitir kai ba a ce ka tilasta musu ba shi yasa a cikin suratul ankabut aya ta 18 Allah ya ce wa ma alar rasuli illa albalagul mubin shi fa annabi ba sa shi ya tirsasa mutane sun bar munkarin ba aikin annabi shine ya isar da sakon Allah mabayyani kawai shikenan ka faɗa shikenan kai ka gama aikin ka shi wannan mai munkarin ya dena kar ya dena ba layin ka bane Allah ne yake da ikon ya hana bawa munkari ko kuma ya sa bawa ya aiki na kwarai amma kai kuma ka faɗi cewa wannan din munkari ne dolan ka ne Sheikh Isa akwai damuwa kuma yana fita fili to shikenan gaba ta gaba idan ni ma mai sabo ne ni da abokina ko kuma aboki da aboki tare suke yawon su suna badalar su tare muke zuwa astaghfirullah tare suke zuwa su yi badalar tare suke zuwa su yi badalar su kuma sai ya zama shi yanzu abokin shi ma fadan iskan ne shi ma wancan din shi ma abokin nashi duk san makal to yanzu zaman abokin ba na keki ba tare suke yawon shin ya bashi lasisin ya ki inkari ma abokin sa barnar ibn al-qayyim yace bai da wannan kofar shi ma koda tare suke barnar koda tare suke yawon sai ya ce wani ka ji tsoron Allah wannan abin fa da muke wallahi tallahi ba daidai bane aje ayi shaye-shaye aje ayi neman mata aje ayi caci aje ba daidai bane sai so ni kadai nake kana ba kana yi ba sai ce na fa sani ina yi ni din ma amma kuma ya kamata in maka nasiha kai ma sai ka min nasiha mu haɗu mu wa junan mu nasiha mu ji tsoron Allah mu dina wannan ga wanda ya san ma kana yi idan kana wata barna irin ta kuma sai kaga wani yana yi bai san kana yi ba wai dan kai kana yi bai ba da kofar ka ƙi wani inkari ba wala Allah sanadiyar nasiha da zaka wani ya bari kai ma Allah ya gyara ka amma an fi so in mutum zai inkarin munkari an fi so ya zama shi din kamilul hal ne haka aka fi so idan yanzu misali mutum ne mai inkarin munkari kuma shi dumu-dumu yana cikin munkarat din ai wanda yake hana sun ma ba za su ji kwarjinin hana sun da yake ba a to kai ma fa inna kullum fi hafa haka maka Allah kai ma fa kana cikin harkar nan duka kuma wani hana mu za ka yi an gane yawwa dan babu wani bawa da za a ce bayi da laifi babu shi ba sai dole mutum ya zama salih 100% ba zai inkarin munkari ba dole bane annawawi yake cewa wannan magana la yaktasu bi ashabil wilayat bal huwa jaiz li ahadil muslimin nawawi yake cewa a cikin al-minhaj yace shi inkarin munkari ba aikin shugabanni bane ba aikin gwamnoni bane ba aikin shugabannin kasa bane ba aikin sarakuna bane aiki ne na kowa da kowa kawai kowa ma yayi inkari in ya gani a matakinsa sannan akwai ababen da malamai suka ce idan za ka yi inkarin shi a babin munkari kai mai inkarin sai ka yi ilimi a kan shi akwai ababen da shari'a ta gaya mana haramcin su ƙarara wannan ba a da wani rufa-rufa a kansu misali akwai a cikin suratul an'am ko akramakallah an'am ne ko babin muharramat din nan qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'im yat'amuhu illa an yakuna maita ko da kuma qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a an'am ne yawa wa'annan ai ba ka da bukatan ka ce wani wai an samu sabani akan haramcin giya akwai sabani akan zina akwai sabani wannan babu sabani ai mutum baya sallah munkari ne ko akwai sabani akan yana sallah baya sallah munkari ne irin wa'annan malamai suka ce kai tsaye shari'a ta baka lasisi in kaga mutum yana yi ka hana akwai cases da ake da ikhtilaf ana da sabani wajen malamai shin wannan abin halal ne ko haram ne shi nan malamai suka ce kar ka yi inkarin munkarin da wuri
ga mutumin da kake ganin ya yaki wani fiqhu a matsayin shine fahimtarsa. An gane wasata? Yanzu misali a farkon lokacin da sigari ta fito, farko nace ba yanzu ba, yanzu babu sabanin. Wasu kaman mai littafin nan yana daga cikin malaman da suke ganin ba haram bace a farkon lokaci, kaga amma har Shaukani Anil Awdar, kaga daga baya amma yazo ya tabbana ai munkar ce ba. To misali yanzu akwai malaman da suke haramta mata shafa fodan fuska, suka ce yana daga cikin taghyir khalqillah. Asalin yadda halittar mace take ka ganta baka, in ta shafa foundation ai sai ka ganta masha Allah ya zama taghyir khalqillah misali. Kuma akwai yaudara cikin misali nake bayarwa, matsala ce khilafiya ba, wasu sun ce kaza wasu sun ce kaza. Malaman da suke ganin misali huda hanci, qul man harrama zinatallahi allati akhraja al-ibadi, suna ganin ado ne ga mata, suka ce ta huda hanci ado ne. Wasu kuma suna ganin bi halatta a huda hanci ba saboda taghyir khalqillah ne, wala amurannahum falyughayyirunna khalqallah, sun huda hancin halittan Allah ne. Yanzu idan ka zo ka samu mace kai a fiqihun ka shine huda hanci taghyir khalqillah ne, ita kuma yarinyar tana da wani fiqihu na qul man harrama zinatallah mace, sai ku za ka mata inkarin huda hanci. In ta ce maka to kuma ni ina da fahimtar malami wani ya ce kaza shi, suka ce to kar ka matsa akan ta tunda matsala ce khilafiyya. In ka fahimci munkar wani bai fahimci shi a matsayin munkar ba, an fahimce ni kuwa, dole ka zama kana da kula akan mas'ala khilafiyya wadda wasu suka ce munkar ce wasu suka ce ba munkar ba. Sannan malamai suka ce masail ijtihadiyya, mas'ala da ijtihadi aka yi akanta, ita ma wannan idan malaman mazahib sun samu sabani kanta. Yanzu misalin kana kanta al-muhalla, muna da magana ibn al-qayyim da zamu ibn hazmin da zan kawo a can gaba kadan a babi na 33, za ku ji abin da yake magana. Idan har muka samu mazahib sun samu sabani kan abu, amma sun yi sabanin ne kan ijtihadin su, ko kuma sun yi sabanin ne kan kiyasi da suka yi kan wani nassi, idan aka samu wani dalili da ya fi kiyasin su karfi, to yanzu ka bar wannan kiyasin ka daura mutum akan abin da ba kiyasin ba shine aula. An fahimce ni? Wannan ku rike ta wannan maganar. In muka zo babu na 33 babu najasati dam wa kayfiyati ghaslihi, magana ibn hazmi zan kada cikin muhalla bi sharh muhalla insha Allah, zan ci wannan mas'alar. Sannan malamai suka ce idan zaka inkarin munkari dole a samu ikhtiyal uslub, sai ka samu usulubin da zaka yi magana da mutum akai. Ana so fa innahu yarfaqu bihi. Ibn qayyim yace ka zama mai tattausan magana mana, kada ka ce kai fasiki kawai, fasiki mutumin banza kwarto kai bai da ya sai fahimce ka, wai ka zo ka masa inkarin munkari ne kuma ka zo kana zagin sa, ai ba zai gane ba. Ai shi a babun wa'azi ibn al-qayyim yake cewa in dai fa dan Allah kake wa'azi, yace burin ka shine an tahsil al-matlub, ka kai zuwa ga gacci. Gaccin ne shine wanda kake hana su munkarin su bari. Ai ba in dai fa dan Allah kake, in dai ba so kake da kana da manufa ba so kake ka ciwo mutum mutunci ba, so kake ya bar barnar, to kai yanzu dai hanyar da zaka biya wannan shine manufarka. Wani ina ganin ka mutumin kirki, mai tarbiyya, mai hankali, dan arewa, bahaushe, babanka musulmi, mamarka musulma, gidanku gidan dattaku, duka tara mu irin wannan kasar. Sai wallahi fa kuma sai naga tsautsayi ya sa sharrin shedan kana abu kaza ka ce wallahi ni ma wannan abun ina so in bari shi, to ai lokacin bari yayi. Amma ka zo shi yasa ibn al-qayyim imam shafi'i yake cewa man wa'aza akahu sirran faqad nasahu wa zanahu. Idan ka samu dan uwanka sai ka mishi wa'azi a suru da kai sai shi ka kawata shi kuma ka masa nasiha. Wa man wa'azahu alaniya, duk wanda ya ji wa mutum wa'azi a cikin mutane, kawai yanzu cikin mutane sai nace jama'a wannan kuna ganin shi bawan Allah nan ko akwai wani zinubi da yake yi, wani zinubi da yake misali nake akar kuna kallon shi ba, misali nake bayarwa yanzu dan Allah zai dauki nasiha ta. Idan da misali sigari yake sha yana boyewa a ta bayan hannu, yanzu sai fara fito da fili, saboda wanda ba sani na sa sani yanzu boyen da yake duk zai dina, ka tunzira shi wajen ƙara ɓaci. Ina ganin shi faqad fadahu wa shanahu, ka tozarta shi kuma ka aibata shi, amma da ya dina ka tunzira shi. Yace maratibul inkar thalathatun, matakan da za ka yi inkarin munkari matakai uku ne, kuma
kowanne da yake na farkon shi ake so ka ɗauka. Yace na farko aliyat, mun karanta hadisin ko mara aminkum munkaran. Na farko maratibul inkar din in zaka iya da hannu kai, idan ba za ka iya da hannu ba sannan a je ga harshe, idan ba zai da harshe ba sannan in je kyama a zuciya. Sannan ibn al-qayyim yake cewa idan har ina da zato mai rinjaye, idan na sa hannu zan hana munkarin, to ba a yadda in kisa hannun sa baki ba. Idan kuma na sa hannu za a iya kashe ni, ko na gayyato wani cikin harkar za a iya kashe shi, to yanzu a nan bai halatta na sa hannu ba, na yi da baki. Idan ya gagara sai na kyamaci abin a raina. Sannan ibn al-qayyim ya ce idan har ka nemo za ka yi inkarin munkari, na sani in na je nemo taimakon mansa na ci mansa na zo karaka ne a kwanan nan, na ga wani kanin su wani ya shiga gida da mace kuma alama barna zai yi, na san zuciyar mansa ne ko kuma na san fitinar da ke tsakanin shi da shi wancan, na dauke shi abin zai koma rigima. Ibn al-qayyim ya ce bai halatta nemi taimakon sa ba. A kowane dan ka kawo shi a yi inkarin munkari shi ai kuma ka san ba ka zo inkarin munkari bane, ka zo ka tada yaki ne ai. To irin wanne ya ce ba inkarin munkari zaka yi, so kai ka tada fitina, kar ka dauko irin shi. Sannan kuma akwai darajojin inkarin munkari. Wancan muka ce me nace wancan? Maratib guda uku ba, aliyat wal lisan wal qalbu. To wannan kuma darajatu inkarul munkar, darajoji na inkarin munkarin. Farko ibn al-qayyim yace shi kuma guda hudu ne. Na farko yace ana so idan zai yiwu, shi aka fi so, idan ka dauke wannan munkarin daga jikin mutum ka maye masa gurbinsa da kishiyarsa. Waye zai taimaka min da aya? Akwai ga hufas hafizan qur'ani. Aya akan idan kana kokarin kawar da munkari a waje, to ka kawo alkhairi didduhu a wajensa. ba ku formula nam idfa billati hiya ahsan fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun. Barakallahu fika, kai ugai wallahi ita ma tana za ta shiga. Kyakkyawa da muna ba za su daidaita ba, ka tunkuɗe da abu mafi kyau, amma da ka samu ayar da za ta fito da abin fili mana. in dan ba da password gisa annabi Lut alayhi salatu wasallam da ke cikin suratu Hud. Suratu Hud gisa annabi Lut ba Hud bace? Suratu Hud. Ku tuna mana lokacin da yayi baki, mutanen nan suka zo kamar suna cikin maye, yace haula ibanati hunna adharu lakum fattaqullaha wala tukzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Hijri to hufa sun yi sabani. ai har ka goge min hadda wallahi, ka gane mu yanzu. Ka ga da yake cewa da suka zo neman matan sun zo a haula ibanati, kaga yanzu yana so ya hana su munkarin luwadi, sai ya canza musu da haula ibanati hunna adharu lakum. Ba lungu bane ai, in ka hana, kaga yanzu da hana luwadi sai ya canza da didduhu allazi kana khairan minhu, ya canza da kishiyarsa wanda shine alkhairi. An fahimta? Waye zai tana wani mali sai ka tana wata? Akwai wata ma ba kisan annabi Lut ba. Waye zai tana wata aya? Ba wanda zai tana? Ba da sati daya ga hafizan Qur'ani kuma aje a nemo. To aje a nemo. To na farko kenan, idan ka kawar da munkari ana so yanzu ka hana mutum yawon zina, sai ka ce mishi wani ka daina wannan abin, ga kanwata zan baka ka aura, ai mace ce zan baka ka aura, ka bar wannan. Kaga ka hana shi munkari, ka canza mishi da mafi alkhairi. Na biyu yace idan har ba zai yiwu ka hana munkarin duka ka canza ba, ka san ba zai bari ba, to yanzu ka yi ƙoƙari ya zama ɓarnar ta ragu sosai. Misali mutum ne a rana na shan sigari kwali guda, sai kake ta mai nasiha ka ce ka dawo shan ƙwaya 10 mana,
ka rage ko baka rage ba ka rage wata ranka dawo ka dinga ragewa yace akalla ko bai bari duka bare ka ci nasara saboda adadin saban ya ragu wannan sune shari'a take so na uku ka canza munkari da wani munkarin wannan mas'ala ce ijtihadiyya in ba ku manta ba akwai kesin ibn taymiya da kes da mutanen tatar ya taba zuwa wucewa kun tuna da shi da dalibin shi ibn al-qayyim sai ga wasu mutane a gidan casu ana tarawa ana shan giya ana cashewa ibn al-qayyim sai ya ce akramakallah wa'annan mutanen kana da daraja da kima idan su ba za ka shiga gidan rawan nan ka hana su munkarin nan ba sai ya ce ba su yi da yan fashi da makami ne suna kashe mutane yanzu suka dinga kashe mutane suke shan giya su yi rawa su ya su illar su bata zuwa kan kowa idan aka hana su wannan za su koma wancan ba su yi wannan to anan malamai suka ce mas'ala ce ijtihadiyya mas'ala ce da tana buƙatan kai da za ka yi inkarin munkarin sai ka yi bincike ka gano cewa mai munkari yanzu in na hana nan me ya kamata in samar amma wadda bai kawance illa ba idan munkarin mutum ya tsaya kan shi kadai da munkarin sai yana shafan wasu in za ka iya ka cire shi a munkarin da ke shafan wasu ya zama munkarin shi kadai ya shafa wallahi ka taimaka na hudu ka hana shi munkari amma kuma ka tura shi ya je ya fara munkarin da ya fi wannan muni malamai suka ci wannan haramun ne da yana laifinsa shi kadai kamar kesin tatar ibn taymiya shi kadai yake abin sai ya shafa sai ka hana shi amma sai fara wani munkarin da kuma ba shi ba har wasu ma yana shafa wannan abin da kai yanzu ba inkarin munkar barna kawai addini sannan malamai suka ce a babin inkarin munkar ibn qayyim ce ba a sa ka bincike ba kawai shikenan kana ganin mutum yana zuwa ya shiga ya fita suka ce wani fa ya kamata mu fara bincike a kansa ko dai yana wani abu mara kyau ne mu hana shi wa ya saka wala tajassasu wala yaktab ba'dukum ba'da ba saka ba shi ba a so ka kalli mutum na yin munkari hatta idza tabayyana alaika ba a cewa mutum yana munkari bizan ba a zato mutum ne zo wucewa ta wajenka sai ka ji warin sigari da baka sai yana shan sigari ba a ce ka masa magana yau ba zai yi wani ne ya sha a gefen sa warin ya kama tufafinsa sai na Umar ya taba jin dan shi kanin Salim ya zo majin sai na Umar sai aka ce masa an ji warin giya a jikin shi Umar ya ce ku zane shi aka ce ya Umar ba a faga ya sha ba gashi baya maye baya Umar ya ce ku shi da bakin sa aka shi na bakin shi aka ji babu warin giya aka ce amma an ji a jikin sa sai ya ce baba ina da uzuri ban sha ba sai ya ce a kuma sa bulala tukunna ji sai na Umar ya ce kuma bulala tukunna idan kuma bulala sannan zan ji bayanin sa bayan an masa bulala 80 sai Umar ya ce to yanzu min bayanin kan ji sai ya ce wallahi baba ni na sha ba na zo ta inda ake sha uzuri yasa na tsaya shine warin ta kama jikina sai ce na maka haka ne saboda idan ban maka haka ba ana kawo wasu ina zane su nan majalisin za a tashi a ce Umar akan wasu yake hukunci ba hukunci akan nashi ba wani yadda ka sha giyar bane zan fahimce ni ba su na hudu na faɗa ai na biyu yawwa ka ciratar da shi an yankula wa illam yazal mislahu bi jumlatihi ka kawar da shi ko da ba za ka kwara duka ba ka rage muka ce mai sigari mai shan sigari kwali daya kuma shan kwaya 10 an samu ci gaba akwai munkarin da malamai suka ce za ka iya ganin alama wannan ba a ce ka zara ido ba mutum ne ka san ba shi da mata ya zo ya shiga gida da mace sai ka ji ya sa sakata karar ya kulle kofa nan ba za ka ce an ce karnai bincike ba a me kai shi gida da mace har yake sa sakata ana karatu a cikin gida da sakata a kulle ne wani wa'azi zai mata ayo Usman wani wa'azi zai mata har sai ya sa sakata nan karka ce to ayan ce kar mu yi bincike a'a nan wajihin bincike ya taso mutum ne aka ce wani ya zo ya same ka ya ce maka na ga wani fa ya ja wani waje kaza kuma alama kashe shi zai idan na gan shi a fasa shi da wuka kada ka ce to ayan ce kar mu bincika to ai shi akwai alamat an gane akwai riwayar da ke cikin jami'ar Tirmizi wadda suke inkarin munkar suna da kima da daraja a wajen Allah ba wai idan kai aikin ka cewa shikenan na inkarin munkar baka a'a akwai riwaya da ke cikin jami'ar Tirmizi kitabul ilm babu ma jaa fi fadl fiqh ala al ibadati hadisi 2682 abi darda a dogon hadisin sa mun san hadisin ma yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al ulama warathatul anbiya
innal anbiya'a lam yuwarithu dinaran wala dirhaman innama warathu ilma faman akhadahu akhadha bihazzin wafir. Manzo Allah yake cewa malamai sune magada annabawa, ba su gadan dukiya, suna gadar da ilimi ne. Duk wanda ya karbi gadan annabawa to ya yi riko ku da gado gwaggwaba, shine inkarin munkar ba. Aikin annabawa kenan farko, ani ibudullaha wajtanibu taghut. Istinabu taghut inkarul munkar ne ai rai, a hana bautan wani Allah inkarul munkar ne, to shine aikin annabawa. Sannan kuma Allah madaukin sarki ya yabi masu inkarin munkari ma, Allah ya musu gwaggwaban yabo a cikin suratul Fussilat 33, inda Allah ya ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Allah ya ce wane ne ma yafi kyawun magana sama da wanda ya kira zuwa ga Allah a dina munkari kuma yake kyawun aiki yace ni fa ina cikin musulmai. Wa yafi shi ma Allah madaukin sarki yace kyawun magana. Kenan dukkan magana da zaka yi inkarul munkar yafi komai kyan magana. Malamai suka ce da al'amru bil ma'ruf da annahyu anil munkar wanne fi daraja? Annahyu anil munkar hujja. A to abin na faɗa shi al'amru bil ma'ruf. Okay, to ai kamar baban ansa. Wato ba inkarul munkar ku kula yafi al'amru bil ma'ruf, dan shi ba a umarni sai an samu hani ya zo. Yanzu farko kafin a ce a bauta wa Allah sai da aka yi hani, la ilaha illallah. Kaga la ilaha nafi ne ai, inkari ne ai, sannan a samu ithbat, a samu al-ma'ruf. Sai da aka hana shirka sannan aka tsaye tauhidi. An fahimci wannan kuwa? Da aka shari'a haka take. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi cewa ma amartukum bihi fa'atu minhu masda'atum. Abinda nace ku yi yadda za ku iya, amma wa ma nahaytukum anhu fajtanibuhu. Fau ku bari, in na hana ku bari. Da aka inkarul munkar muqaddamun ala al'amru bil ma'ruf. Wannan shine maganar Imam Ahmad ibn Hanbal. Inkarin munkari Allah ne kawai ya san irin ladan da zai ba mu inkarin munkar. Kuma kada ka rena, kaninka ne, a anguwa ne, da yaranka ne, ko me in dai kai inkarin munkar to ladan da kake samu Allah ne ya san adadin sa. Akwai riwayar da ke cikin Bukhari, Kitabul Jihad was Sayr, babu fadli man aslama ala yadayhi rajulun, hadisi na 309. Dogon hadisi sai na Ali bin Abi Talib ne wanda manzo Allah ya ce in fut ala rislika, sai na Ali ka tafi kan kafafuwanka hatta tanzila bi sahatihim, kuntuna lokacin da aka tafi Khaybara, har sai ka je farfajiyan garin su, summaduhum ila islam. Manzo Allah ya ce ka kira su zuwa ga addinin musulunci, wa akhbirhum, kuma ka ba su labari bima yajibu alaihim, abinda Allah ya wajabta musu na ibada. Fa wallahi, manzo Allah sai ce na rantsi hadda Allah, la an yahdiyallahu bika rajulan, Allah ya shirya da mutum ɗaya sanadiyar ka ya bar wani mummunan aiki ya dena, khairul laka min an yakuna laka humurun na'ami. Manzo Allah ya ce ya fi maka alkai da abaka jajayen raƙumai. Mutum ɗaya yana sabo, ka hana shi ya dina, ladanka a wajen Allah kaman ka ce a yanzu ya fi da abaka jirage guda 100. Wani laifi mutum yake ka masa wa'azi, ka masa nasiha, ko ka sa mai ƙarfi ya dena, to ladan da ubangiji zai baka ya fi da abaka jifa-jifai guda 100. Kaga ba karamin lada bane shi ko? Sannan ko da bayan mutuwar ka indai kai inkarul munkar ka hana, Allah zai ci gaba da baka ladan wannan hanin da kai. Akwai hadisin da yawa mun san shi na cikin sahih Muslim, Kitabul Wasiya, babu ma yalhaqul insanu min ath-thawabi ba'da wafatihi, hadisi na 1631. Abi Hurairah Allah kara masa da yake cewa annabi Rasulullahi qala idza mata al-insanu inqada amalu illa min 30. Manzo Allah ya ce idan mutum ya mutu aikin shi ya yanki in banda abu guda 3, illa min sadaqatin jariya, manzala sai dai sadaka mai guda ita ba ta yankewa, aw ilmi ne tafa'u bihi, ko ilimi da ake amfana da shi, aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma da na gari da yake masa. Daga a cikin ilmin tafa'u bihi akwai inkarul munkar, tunda bakan inkari sai kana da ilimi ko. Sannan wanda yake inkarin munkari ya ga barna ya hana, ya ga aikin barna ya hana, a wannan aikin da yake yana tare da manzon Allah ne. Haka Allah ya faɗa cikin suratu Yusuf, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ana wa man ittaba'ani. Manzo Allah ya ce wannan tafarki ne da nake kira zuwa ga Allah akan shi, ni inji manzon Allah, da kuma wanda yake tare da ni kan wannan kiran. Kana tare da manzon Allah a lahira. Sannan
shine kadai aikin da yake gyara ƙasa ya sa ta samu falala daga Allah kuma ya kawar da alfasha Allah ya saukar wa ƙasa albarka. Baka ji ba Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau, kaji wattaqau ai me ma'anar wattaqau? Sun barbarna la fatahna alaihim barakatin minas sama'i. Yanzu kan misali kissar annabi Shu'aib alayhi salatu wassalam dake cikin suratul Hud ma ayat 88, Allah ya ce in uridu islaha masdatu ma tawfiqi illa billah. Annabi Hud yake cewa ni babu abin fa da nake ta inkarin munkarin nan, a rina bautan gunki, a da bauta gumaka, wannan hanin da nake fa babu abin fata illa gyara gurgurdan abin da zan iya ne. Da wannan malamai suka ce duk hanin da zaka yi kai iya abin da zaka iya. Akwai abin da yafi karfin ka. Yanzu aka baka labarin cewa ana wani casu misali a wani hotel a garin nan, bakin wajen casun da polisawa da civil defense da yan gora da waye, kai almai da jallabiyar ka zaka tashi ka je ka ci zaka musu wani wa'azi ne? Waye da saurare ka isa? Ba za ka iya bai. Akwai wa'azin da yafi karfin ka yi. Akwai wanda zaka kalli zaka ga suna barna, wallahi ka san ko kana kallon waje ko kana wajen baka saka yi wa'azin ba. Yafi karfin ka. To zaka yi ne mastaqatu iya abin da zan iya. Kuma wa ma tawfiqi illa billah, ba wanda nake neman dacewa sai Allah madaukakin sarki. A gaba ta ƙarshe shine ana so idan mutum zai inkarin munkari, mun faɗi azuma, ya sanya hikima a ciki. Ka bi hanyoyin da ya dace, ka bi uslubin da ya dace, ka duba lokacin da ya dace da tsarin da ya dace. Shi yasa Allah sarki yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a inkarin munkar. Aya cikin suratul Nahl aya ta 125, Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati. Allah ya ce ya Muhammad kai kira zuwa ga tafarkin ubangijinka da hikima, wal mau'izatil hasana, da kyakkyawan wa'azi. Sai Allah ya ce wajadilhum billati hiya ahsan. In za ka yi mujadala na inkarin munkari da Yahudu, Nasara da Arna, Allah ya ce kai da wadda take mafi kyau, dan burinka shine a gyara. Sannan kokarin me inkarin munkar shine yaga in ya hana a dina. Shi burinsa kenan in ya hana yaga an dina. Tunda denawa shi ma shine ribarsa. Idan ba a dena ba zai samu ladan hana wanne amma bai ci nasara kan aikin da yayi ba. An gane? Misali cikin suratul Ankabut aya ta 46, Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan illa alladhina zalamu minhum. Allah ya ce kada ku yi jayayya da mabota littafi sai da wadda take kyau. Allah ya ce sai da suka zalunci a cikin su, wannan kuma wani abu ne daban. Allah ya sa mu dace. Muna da ƙarashin magana insha Allah ta'ala amma sai sati mai zuwa. Allahumma salli ala Muhammadin.